da barka. Me gari? Bikin da aka yi na Hajiya Hafsa da Muktar. Kan kowa shige shi ko dan wana. Ko abu ko dan jidon nan na agurar da kai shige shi in ba ka. Kan kowa shige shi. Wallahi za ka je ga aljihu. Wallahi Allah bai barke ma haka na tuba. Kai ba tuban kwado na an ka toyi ba. Kai Allah ne la kana kaja. Ni aka ciki ko? Fati ya Allah shakaran jani ja uga. Au ai ran kaji a dubin saka shige shi wallahi. Wallahi ba ka goda shi. Kai wallahi na iya rawa. Au ko mi ka iya tare da Allah. Ni kai ne kawa a ganka. Kai au la ba ka rage ba. Ita ta. Ai ta. Kai ana rawa waje kana wani Allah shi bakka ne dan kana da jiya. Na je me kai kawa. Kai Allah ba wurin ga kai aka bikin da zai sha. Kai Allah ce Allah. Ki aka yi Allah an ce ma mutum kwaran kwashi kwaran nan. Ga ka to mutane da wakka wanda ce kai mi ka toyi nan. Kai ne in buki ka to ka bani gatwa kauce in baka shi kuma wala ta gida. Dan wala ko mi baka in ba da ka. Kai ke haka kai ne ka kan bushiya. Wanda na jiya. Na jiya kada amma inda baka ba shi wala shi yake tuwahi ne kashin wannan wanki ne duka. Kai ba ko shanu aka yi wurin gaba. Sai ba kiyo shanu na gaba. Zuwa na bi kai haji hausa shi ka buke shan duka shan. Kai ai da kaji kashin maji na sanka. Wallahi ran da duka kashin mimilo da fara da mutane sai ka ce ƴan uwan. Haji hausa kai na gano wallahi ba zama kai. Na da Allah ba. Allah gona ba haji hausa ka shan. Wallahi ba ka shiga bukin ka. Wallahi in kana so ka shige shi. Wallahi haji hausa shi ka shan. In faɗa maka wallahi in kana so ka shiga bukin ka bani wani abu wani bayar yayin nan ya shiga. Haji hausa. Wallahi kowa ta kira za ka shiga tunda wallahi ran kare da ce kowa su shiga. Wallahi gidan yau Usmani nake. Tunda dai ba kai a Shehu ba kana da abin da za ka. Alhamdulillah kaga iko Allah ya shiga. Ai wallahi kai ka bani wani abu za ka shiga ko ka bada da aradu Allah ga dan uwa ya ce ka kowa shi shiga ce kai da kana tiya to gidan ni ba ki shari'a ai ka san abin da nake nufi ka tsaya abin da wallahi an buke ka wallahi ban da badara Allah ya ya muri kaga shege naira biyar ya bayar naira biyar ya bayar Assalamu alaikum ila za mu miki shikawa sai da ka tori da ka isko bai ana tuwo buki ana buki a ce ka tuwo shiga inda ba da wani abu ba kai yaro ni ka toyi kai da Allah jayi da nan wanka a ciki yaro in wanka a ciki sai ka ce a kirawo ma ita amma kana tuwa zuƙal haka ka isko an sa tsaro ka rasa ko gidan ku ka isko an sa mai gadi wallahi sai ka tambaya kauce ka riga kayo dare wallahi an rufe gambu ba a shiga ko gidan ku na sakiya na haifa yaro kai yaro wallahi ina sa maka tsoma ba wallahi ba yaro na